ya halatta mai sallar nafila ya bi mai yin sallar farilla ko shi mai sallar farilla ya bi mai nafila ya halatta wanda yake sallar nafila ya bi mai farilla ya halatta mai farilla ya bi mai nafila wannan duka waɗannan sigogi sun zo a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar sallar da Mu'adh ibn Jabal yake wa mutanansa Bani Salima yake zuwa masallacin Bani Salima yana musu sallah bayan yayi sallah a bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama a masallacinsa sai ya kuma gangara ya je musu sallar isha'i yana yin ta shi a matsayin nafila su kuma suna bin sa a matsayin farilla kamar yadda yazo cikin musnad Imam Ahmad cewa wa hiya lahu tatawwu shi a matsayin farilla nafila su kuma a matsayin farilla kaga mai farilla bi mai nafila wai inda annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Zaid ibn Arqam da cikin musnad Imam Ahmad da sunan Abi Dawud lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar asuba wasu mutum biyu suka shigo inda yake a Amina yana sallar asuba da jama'a sai suka koma gefe ɗaya bayan an gama sallar annabi ce a kirawo su aka kirawo su suna bari jikinsu yana rawa sun zaci cewa wani hukunci za a yi musu annabi ya ce aka yi ba ku shiga kun yi sallah tare da mu ba suka ce ya rasulullahi mun yi sallah a masaukanmu annabi ya ce to ko kun yi sallah a wani wuri sai kuka zo kuka samu liman yana yi tare da jama'a to sai ku bi shi sallar sai ta zama muku nafila saboda kaga mai nafila anan ya bi mai farilla saboda ka duka ya zo a sabanin niyya wannan baya cutarwa sabani a niyya wannan baya cutarwa saboda ka mai sallar azhar zai iya bin mai sallar la'asar zai iya bin mai azhar